sun manta Allah ke yi mana fa. Sunanmu ya je inda ba su zato ba. Ebido na fito mama sai na gaida ta. Addu'an mama ce ta sa na ci gaba. In yau kai ne yakan yi gobe ai mu ne, lokaci bako yakan yi yanzu sun gane. Dan kaki ne Allah Ubangiji ya so ne, Alexoni ne yanzu na shigo da tawaye. Mamakine suke ta yi fa, Alison ne nake ta yi fa, sunana suke ta yi fa, hoto na tana jira na. Sun kasa juya ni, sun ga karfin addu'a ummi, Allah shi ke kula da ni, kaga dole ai da ni. Na musu gizo yanzu ni suke gani.